Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda muka fara bidiyo akan technical analysis, sannan mun fara da candlestick. So wannan shi gaban candlestick ɗinmu ne da muka fara bidiyo akan shi, ma'ana bullish candlestick. A wancan lokacin mun yi magana, mun yi misalai, mun kawo candlestick da yawa. Mun kawo hammer candlestick, sannan mun kawo bullish engulfing, sannan mun kawo three white shoulder, sannan mun kawo bullish harami, sannan mun kawo inverted hammer, sannan kuma mun kawo ina kamar su kaɗai ne muka kawo ko? Ina tunani kamar su kaɗai ne muka kawo. So a wannan bidiyon za mu yi misalansu ne, misalansu a cikin chart da yadda suke fitowa. Tun da wancan mun yi bidiyon ne kawai, amma ba mu kawo misalansu yadda suke fitowa a cikin chart har suke tashin token ba. Dama mun yi magana akan cewa su ne candle wa'inda idan suka fito ana expecting ko kuma ana hasashen cewa kasuwa za ta tashi. Kasuwa za ta tashi. Su wa'innan candle kenan idan suka fito. So sannan mun yi magana akan hammer ko? So ina ga bari mu fara da hammer, sai mu nemo hammer a cikin candle sai muku misali da shi. Bari mu gani. So misali kamar ana wannan kalar shi kuma ta yi sai ta yi kalar kuma wannan. Ban san yadda zan canza mai kala ba. So gashi nan dai nan gurin dai yawwa, kun gan shi? Bari na goge gaba ɗaya nan gurin. Ina zuwa yawwa nan gurin. Bari na maɗar da shi can gaba ɗaya. Yawwa to haka yayi nan gurin. Kun ganta? Hammer. Kamar yadda na gaya muku, ita a haka take zuwa, sai ga real body ɗinta a sama, sannan kuma tana samar da dogon wick wanda aƙalla zai iya ɗaukan wa'innan guda biyu, zai iya ɗaukan gaggan jikin guda biyu. So kaga wannan ya maɗara haka. So wannan hammer kenan. Kuma sannan ko da a ce ta zo a green ne, ko da kuma a red ta zo, in dai a ƙasa ta zo, in dai ana yin down ne kamar yadda ake tawowa haka down sai kawai ta fito, to ana expecting ɗin cewa kasuwa za ta koma sama. Ina ga nan bayaninmu na hammer ya fito a nan gurin. Kowa sai ya riƙe ta, kun ga yadda ta fito. Sannan ba wai lallai haka ba. A'a, za ka iya ganin ta ƙarama. Kawai abin da za ka yi duba da shi shine nan. Abin da aka yi duba da shi kawai shine nan gurin, wannan wick ɗin. Shi za ka yi duba da shi ka ga da wick ɗin da bodin ya yanayin girmansu. Kun fahimta? Da wick ɗin da bodin ya yanayin girmansu. So a ne za ka samu confirmation akan cewa ka sami hammer. Sannan bacin nan a nan gurin ma ga wata inverted hammer nan. Ga ta nan red inverted hammer. Kamar yadda na ce muku, ita kuma tana zuwa ne duk iri ɗaya ne, amma ita tana zuwa haka ne. Ita tana zuwa a bodinta a ƙasa ne, sai shi kuma a samu wannan dogon wick ɗin a sama. Ko da a ce in dai aka same ta a nan haka, inda aka same ta a yayin da ake yin ƙasa ta fito, to za a ci gaba da yin sama. So duk da nan ma dai gashi saman ake, amma da ta fito ɗin dai sai aka ci gaba dai da yin sama. Ina fatan an fahimce ni. Sai aka ci gaba da yin sama. Wannan misali ne akan hammer. So bari mu ƙara gani. Sannan ba ruwanka da wai green ta fito ko red ta fito, in dai hammer ce, in dai a yayin da ake cikin yin down ne ta fito, to kawai baka da matsala, za ka yi taking trade kawai a gurin. Yawwa, to kun ga misalin ma yadda zai fito a nan gurin. Duk da dai wannan ta ɗanyi wani kala. Kun ganta? Kun ga inverted hammer a gurin? Ba fa wannan ba. Ba wannan ba. Kawai wani ya ce wannan idan ka kalle ta bata zama hammer ba. Sakamakon me yasa bata zama hammer ba? Saboda wannan wick ɗin na samanta yayi tsawo da yawa. Wick ɗin samanta yayi tsawo da yawa. Ba wai lallai sai ta fito babu wick ba, amma dai
kada wick din yayi tsawo kamar haka. Wannan yayi yawa sosai, wannan wick din yayi yawa. Amma ku kalla wannan inverted hammer din ta kusa da ita, kun ganta? To ku duba ku gani, ita ce daidai wa daida. Wannan ita kuma kun ga ta zo mana a nan gurin a green. Shi yasa na gaya muku in dai ƙasa ake yiwuwa ba wai sama ake yi ba. In dai ƙasa ake yiwuwa to ko ma dai a yaya ta fito, ko a green ta fito, ko a red ta fito, ko ma dai a yaya ta fito dai, in dai ƙasa ake yiwuwa to ana expecting din da zarar ta fito, ana expecting din kasuwa ta koma bull sama. Ana expecting din haka. So kuma kamar yadda na gaya muku, kar ku ga wannan ku ɗauke ta a matsayin hammer. A'a, amma wannan inverted hammer din wadda take kallon ƙasa ita ce daidai wa daida. Yanzu yadda take a haka dinnan, inda a ce za a juya ta wick din ya dawo ƙasa, real body kun ga ta zama hammer kenan. Kun fahimta? To aka za ku gane duk iri ɗaya ne, amma kawai dai bambancin shine ita wannan tana sama, ita kuma wannan tana ta ƙasa. Kawai wannan shine bambancin. To mun samu misalan su ma baki ɗaya a nan gurin, hammer da kuma inverted hammer duka mun samu misalan su, da kuma green da wa'inda kuma ba green ba. So nan gurin ma gashi na an ƙara samun su, ga su nan har guda biyu ma, kuma ana samun su a yayin da ake tahowa a haka. Ana samun su guda biyu kawai aka koma yin sama. Kun fahimta? Aka koma yin sama. So wannan shine ake kira da hammer. Kuma sannan a nan gurin ai sun zo ne a green, ta zo a green kai, wannan inverted hammer. Amma a nan gurin kuma gashi a ja, kuma duka dai aiki ɗaya suka yi, dukansu aiki ɗaya suka yi dukansu. So wannan shi ake ce ma hammer, tana tashin kasuwa idan ta fito. So amma ba wai shikenan kawai ta fito shikenan dole kasuwa ta tashi ba, a'a. Amma dai mafiya yawanci tana tashin kasuwa. So wannan shi ake ce ma inverted hammer da kuma hammer. Ina ga mun yi misalai akan wa'innan, kuma na san dai insha Allah kowa ya gane. To sai mu tafi misali na gaba, shine engulfing, bullish engulfing. Kamar yadda na gaya muku, bullish engulfing ana so a samu green karami sai a samu red. Ana so a samu red karami sai a samu green dogo. Na san dai duk wanda ya saurari wancan karatun yadda ya kamata, so ya riga da ya fahimci wannan gabaki ɗaya. So bari mu duba shi da kyau mu gani ko za mu same shi a nan gurin, bullish engulfing. Abin da yasa nake yin karatun haka gutsu saboda ina so kowa ya kasance ya rike da kyau. Yasa nake yin karatun gutsu haka nake rarraba shi. To ku lura da nan gurin mun samu bullish engulfing, a nan gurin. Nan ma mun samu bullish engulfing a nan gurin. Ina fatan dai an gansu, bullish engulfing mun same su a nan gurin. Suna nuna mana cewa kasuwa ta ci gaba da tashi sama. So bari mu gani ko za mu samu wani engulfing. So nan ma ga wani, bari na muku alama a gurin, kun gansu gasu nan, bullish engulfing. Su ma suna nuna mana cewa kasuwa ta tafi sama. Suna fitowa sai kasuwa ta wuce off sama. So bari mu gani ko za mu ƙara samun wani bullish engulfing ɗin. Bullish engulfing, na san ko a haka ma aka tsaya ma dai kun fahimta. Ga wani nan ma, wata bullish engulfing ma ga ta a nan gurin, ga su a nan gurin sun fito a gurin. So sannan bacin haka a nan dai ina ga su kenan. A wancan karatun da muka yi akwai abin da ban muku bayani akan shi ba, shine twinzer. Akwai twinzer bottom, akwai twinzer top. So shine abin da ban muku bayani akan shi ba. So ina ga wataƙila ne bayani akan shi. Bari ku ga abin da ake kira da twinzer. Su ma da kun ga sun fito to za su tashi kasuwa. Bari ku gan su, twinzer. Akwai masu saukar da kasuwa, akwai masu tashin kasuwa. Amma tunda dai a yanzu mu muna magana akan
token din candle din da suke daga kasuwa ne, to yanzu saboda bana so ku rikice za mu magana akan iya masu daga kasuwa ne. Kun gansu, kun ga an ka lura tsawon su daya kun gani, so sun zama twinza. Saboda haka da kaga wa'annan a kasuwa alamu na gwada cewa kasuwa fa za a tafi sama. In dai har ya zama na cewa ana cikin yin biyar shi, amma fa da sharadi shi akan shi, da sharadi ba kamar hamma bane da na ce muku ko a yaya fito. Hamma ce kawai ko a garin ta fito ko a ta fito, in dai a ƙasa ta fito to za a tafi sama idan ta fito, ita ce kadai. Amma bullish engulfing ita ma idan kuka lura red ce take fara fitowa karama, sai kuma wata green ta fito da ta ninka ta so biyu, to shine an samu bullish engulfing. To haka idan ma wannan twinza din idan kuka lura na farko red ne ya fara fitowa, ana cikin yo ƙasa ana yo ƙasa ko shi aka samu wani green kuma wanda ya kai daidai wannan red din girma. Saboda haka mun samu bullish engulfing, muna expecting kasuwa ta fito za ta tafi sama. Amma idan ya zama na cewa a nan gurin ma green ne, to ba mu sami engulfing ba. Idan ya zama na cewa duka green ne ko kuma duka red ne, ko kuma a'a an samu juyin juya hali, na farkon nan ya zama green, na biyun sai ya zama red, to kun ga an samu miskila a gurin. So yadda kuka gansu haka din nan dole sai kun gansu a haka sannan suka zama twinza ta yadda za su iya tashin kasuwa. Sannan bari mu je, za ku gansu da yawa a cikin wannan chart din, kamar ma sun fito da yawa sosai a cikin wannan chart din nake ga. Bari mu gani, akwai su twinza yawa, to nan ma kun ƙara ganin su, kun gansu sun fito, kun gansu ko. Nan kuma kun ga engulfing, bullish engulfing, red ya fara fitowa sai dogo green ya fito wanda ya ninka shi so biyu kamar yadda nan ku bayani a wancan bidiyon. Nan kuma kun ga twinza sun fito, nan ma kun gan sun fito, sun ƙara fitowa, red ya fara fitowa sai green ya fito, sai a ci gaba kuma da tafiya sama idan suka fito. So duk abin dai is simple, ba wani abu bane mai wahala idan ka mai da hankali, duk za ka rinka gane su a yayin da kake a misali yanzu a daidai nan gurin kasuwa ta taho ƙasa haka, kawai shi ka gansu guda biyu sun fito haka. Da suka fito haka sun riga wannan ya ƙare, red ɗin farko ya ƙare, green ɗin na biyu ya ƙare. To a daidai wannan candle ɗin, wannan dogon a daidai ƙasan shi a san da ya fara fitowa, a daidai lokacin za ka samu confirmation ka shiga kasuwa. Idan ka shiga kun gani tun daga san gurin hannun gurin gashi. Kuma sannan dama ita ɗabi'ar kasuwa ba wai tafiya kawai ake zuwa ka ba haka ake ba, ana tafiya ne ana consolidation kamar yadda kuke gani na, amma dawo kuma aka ƙara komawa haka. Kun fahimta? Kenan kaga wanda ya shiga kasuwan nan tun daga nan gurin zuwa nan gurin ya samu wani percentage mai yawa a nan gurin haka din nan. Kuma me ya kawo? Saboda fitowa wa'innan twinza din guda biyun nan, fitowarsu shine ya kawo wannan massive pumping din, aka yi pumping sosai a gurin. So sai nan gurin kuma nan din ma ga dai su dai twinza din sun ƙara fitowa a gurin, kun gan su twinza din su ma sun ƙara fitowa. Da suka fito an ɗan taho ana yin sama dai, aka zo aka ɗan yi ƙasa, kawai suka fito, suna fitowa kawai aka wuce sama. Da aka wuce sama aka ƙara dawowa haka, kuma ba a zo an cimmawa nan din ba, aka ƙara komawa sama har sai da aka zo nan gurin sai da aka zo hannun gurin tukunna. Kenan kaga tun daga nan da suka fito hannun gurin za mu iya cewa duka direct, bari na goge, tun daga nan gurin hannun direct tafiya kasuwa ta hannun gurin. So sannan aka dawo aka ci gaba da yi ƙasa. So wa'innan duk su ne, duk za ku rinka gane su. Mun yi magana akan inverted hammer ko da me yake da suna da twinza, sannan mun yi magana akan hammer da kuma bullish engulfing. To sai kuma na gaba bari mu gani ko za mu same su a nan. To wannan chart din ma da kuke gani twinza sun fi fitowa, nan ma ga wasu twinza din nan sun ƙara fitowa, nan ma ga wasu twinza din nan sun ƙara fitowa. Za ku ga girman su ɗaya, amma ko matsalar ita ce ya zama na cewa wannan red din shi ya fara fitowa sai green din ya fito, red ya fara fitowa sai green ya fito, anan ma red ne ya fara fitowa sai green ya fito.
ina fatan kowa ya fahimta. So wa'innan su ne abin da za ka rinka amfani da su, ake amfani da su wurin shiga kasuwa idan mutum yana amfani da candle. Sai dai ba kowa ke amfani da candle ba, akwai hanyoyi da yawa da ake shiga kasuwa inda duka za mu magana a kansu. Wannan da ina so ku sani ne saboda idan muka shiga karatun nan gaba can ciki sosai za ku fahimci amfanin sanin su. Ana yin entry da su, ana neman entry na shiga kasuwa da su. Ana neman entry na shiga kasuwa da su. Saboda haka wannan shine misalai akan bullish candlestick da muka yi bidiyo a kansu. Nan ma dai in kuka duba dai ga su nan dai su din ne Twinza. Wannan chart din gaskiya Twinza sun ɗan fito da yawa a ciki ga su nan, saboda trade din Fatcoin ne, kuma Fatcoin gaskiya bai zama kwata-kwata bai zama gode, saboda Fatcoin din nan an samu alheri da shi gaskiya. Fatcoin ba dan gaskiya ina ga nayi trade ya kai so 30 akan Fatcoin. Kun gani? Kun gan shi? Kun gan su ko? Ku duba gani buy sell tun daga nan gurin. Banda ma nan wai nan last kenan trade din da ne na kwanakin nan kenan akan shi. Last trade din da ne na kwanakin nan akan shi. Buy din ma za ta irgu kuwa ga su nan buy sell na siya. To abin da za ku duba a nan gurin ku lura da kyau, duk buy din a ƙasa za ku rinka ganin ta. Duka buy din a ƙasa. Ga dai wa'innan dai buy din har biyu a nan gurin. Nan ma ga su, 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 nan ma ga ta, nan ma ga ta, nan ma ga ta, nan ma ga ta. Ku lura da kyau, za ku ga duk buy din a ƙasa za ku ganta. Na siya a nan, na saida a nan. Na siya a nan, na saida a nan. Nan ma na siya a nan, na saida a nan. Gashi nan na siya a nan, na saida a nan. Na siya a nan, na saida a nan. Duk gashi nan na siya a nan, na saida a nan. Na siya a nan, na saida a nan. Na siya a nan, na saida a nan. Nan ma na siya a nan, na saida a nan. Gashi na siya a nan, na saida a nan. Wannan kenan last wanda ne kenan ma trade akan shi nan gurin, a daidai nan gurin. To nan gurin da kuke gani, saboda yanzu muna 4 hours time frame ne, tafiya ce mai nisan gaske, tafiya ce sosai saboda na maida shi time frame dina 4 hours ne. So wannan shine, so saboda gaba ɗaya token din yana bi da wata matattara alƙibla da za a ce guda ɗaya gashi ya wuce, yana yawo sosai, shi yasa kuma sai ya ba da damar yin trade sosai a kan shi. So duk kun gani yanayin tafiyar shi. So in kuka shigo chat kada ku rinka rudewa, ku tsaya ku natsu. In kuka shigo chat tsayawa za ku yi, ku natsu sosai, ku fahimci ina ma alƙiblar chat din ta dosa. Token din tun daga farkon shi ma ina ya dosa tun daga farkon shi, ina ya dosa. Ina fatan kowa ya fahimce ni. So insha Allah a next video da zamu yi a gaba, zamu yi magana akan bearish da kuma misalan su suma. Token candlestick wa'inda suke saukar da kasuwa. Misali yanzu ka zo ka shiga kasuwa nan a daidai nan gurin ka samu wani candle wanda yake nuna maka cewa kasuwa za ta tashi. A nan gurin mun samu Twinza button. To an zo an taho an ta consolidation, an zo an yi haka ana fitar da wani pullback haka, ana tahowa haka. So duk da aka zo nan gurin, to ta ya zan gane cewa a daidai nan gurin yanzu an samar da wasu candle wa'inda za su sa na fita daga kasuwa, ko kuma an zo wata area, wani zone wanda ya kamata na fita, ko an zo wani zone daidai wani zone wanda ya kamata na fita. Duka wannan insha Allah inda kuka mai da hankali kuka natsu sosai, cikin ɗan ƙaramin lokaci mutum zai iya, cikin 'yan watanni insha Allah ka iya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku danna subscribe, sannan duk wanda ya kalla bidiyon nan dan Allah ya danna mana like, sannan ya sharing. Ko da ma dai a ce baka yi sharing ba to ka mana like, sannan kai comment. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.